duk da 'yan maulidi ne, tun da dai musulmai aka kace sai mun yi magana. An kona mu, an kona 'ya'yanmu, an kona mana mazaje. Na ci abinci ina tambayawa daidai wani lokaci ya kamata ku suka ce idan na fito na yi karatu to wuri zai tashi, saboda haka mu dan jinkirta tsakanin maganar da tashin bom din farko ba a minti 5 ba ruwanmu da maulidin, amma kisan da aka yi musu ba daidai ba ne, kuma muna neman a biya diyyar waɗannan da suka mutu. To kamar yadda ka sani da wannan abu ya faru cikin tsakan dare, na nemi shugaban sojoji na ƙasa baki ɗaya wato General Christopher Musa, kamar yadda ka sani ɗan jihar Kaduna ne, kuma na nuna musu ɓacin raina saboda irin yadda aka samu wani ibtila'i har mutane suka rasa kansu. Kuma bayan haka ne magana da shugaban ƙasar Najeriya. A ranar 3 ga watan Disamban shekara ta 2023 ne sojoji suka saki bama-bamai har guda 2 akan masu taron maulidi a wani ƙauye mai suna Tudun Biri da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, wanda hakan ya yi sanadiyar mutane da dama, inda wasu jaridu suka rawaito cewa an rasa rai sama da 100 da ƙari, wanda a daidai wannan lokaci da nake maka wannan bidiyo har yanzu ana ci gaba da tattara nama da ƙasusuwan waɗanda bama-baman suka tashi da su. Al'umma daga ciki da wajen Najeriya suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan faruwar wannan lamari, inda ta wani bangaren wasu suke ganin cewa wannan kisa na ganganci ne, domin ko bama-baman sun tashi ne ba a lokaci ɗaya ba, sun tashi ne ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma a tsakankanin su akwai rata ta akalla sama da minti 30, wanda al'umma da ke cikin wannan ƙauyen su ne suka faɗi haka. Bayan haka kuma masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman ga abin da ya shafi al'amuran tsaro, sun yi Allah wadai da faruwar irin wannan abu, inda suka ce wannan sakaci ne, wasu kuma suke ganin a'a akan kuskure ne. Gwamnan jihar Kaduna mai girma Uba Sani shi ma ya tsokaci akan wannan lamari, inda yake faɗa cewa suna yanzu haka yayi magana da shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya akan faruwar wannan lamari, inda kuma ya ce za a zo a yi bincike domin tabbatar da sahihancin yaya wannan al'amari ya faru. Haka kuma al'umma da dama daga cikin wannan ƙauye da ke ƙaramar hukumar Igabi, mazansu da matansu su ma sun bayyana ra'ayoyinsu akan faruwar wannan lamari, inda suka nemi gwamnati ta shigo domin a bi musu haƙƙinsu. Haka kuma mun ga tawaga Sokoto daga fadar shugaban ƙasar Najeriya da suka taso suka zo wannan ƙauye domin su jajantawa al'ummar wannan ƙauye akan wannan al'amari da ya faru da su. Yanzu mu je tare da ku domin mu kalli waɗannan bidiyoyi daga farkon su har ƙarshe. An kona mu, an kona 'ya'yanmu, an kona mana mazaje. Na ci abinci ina tambayawa daidai wani lokaci ya kamata ku suka ce idan na fito na yi karatu to wuri zai tashi, saboda haka mu dan jinkirta tsakanin maganar da tashin bom din farko ba a minti 5 ba. Muna nema taimako daga gwamnati ta tausaya mana, ta tallafa mana. An kashe mana 'ya'ya, an kashe mana maza, ba mu da wurin zama ingantacce, ba mu da abinci a rayuwarmu na duniya, sai mun je mun sari itace da mu da matanmu, sannan mu zo mu kona shi mu ci abinci. Muna cikin haka ba a tausaya mana ba. An kona mu, an kona 'ya'yanmu, an kona mana mazaje. A taimaka mana, gwamnati ta tallafa. Ni ne malamin da ya sa ranar wannan maulidi da ni zan karanta shi. Na shigo mun je an kai mu wurin cin abinci, na ci abinci ina tambayawa daidai wani lokaci ya kamata ku suka ce idan na fito na yi karatu a matsayina na karamin almajirin shehu malam Sunusi Kutama to wuri zai tashi, saboda haka mu dan jinkirta tsakanin maganar da tashin bom din farko ba a minti 5 ba. Yadda bai na fito na zo na duba wurin da abin ya faru, gawar dan adam wurin mata da ƙananan yara, na farko mata da ƙananan yara ya kashe, yadda kasan mai feshi ya fesa kwari magani. To muka yi magana da sama, suka ce suna magana da pilot ɗin da ke aiki da jirgin, shi ainihin kwamandan da ke sarrafa jirgin daga Air Force kenan, ya ce zai masa magana ya matsa gaba saboda ba nan aka turo shi ba. To tsakanin bamu wannan amsan da tashin bam na biyu wanda shi kuma magidanta ya kashe, shi ba a yi minti 15 ba shi ma.
to akar makallahu a takaice dai mun samu gawar waki waɗanda muka yi majana'iza mun samu gawar mutum 100 a nan tudun biri an samu gawar mutum 70 waɗanda 3 da 4 waɗanda aka yi wa jana'iza ba da gangan bane kuma ina fatan Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ga waɗanda suka rasu kuma Allah ya ba waɗanda suka samu rauni lafiya mu ma muna bakin ciki da abin da ya faru to kamar yadda ka sani da wannan abu ya faru cikin tsakan dare na nemi shugaban sojoji na ƙasa baki ɗaya wato general Christopher Musa kamar yadda ka sani ɗan jihar Kaduna ne kuma na nuna musu ɓacin raina saboda irin yadda aka samu wani ibtila'i har mutane suka rasa kansu kuma bayan haka ne magana da shugaban ƙasar Najeriya muna ɗaukar matakai a waɗanda suke asibitoci kuma za mu ɗauki domin wannan abu gabaki da kuma bayan haka na kira cewa ya kamata a yi bincike a ga me ya kawo wannan matsala kuma duk wanda aka same shi da laifi da kuskure a ga ganganci ne aka yi ko kuma me ya faru domin a ɗauki matakai saboda kar a samu irin wannan abu nan gaba. Ko ya zuwa yanzu a hukumance an samu yasi na adadin waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suke asibiti? To ka san wani abu ne wanda jita-jita ba shi da daɗi muna kokari insha Allah da yardan Allah zuwa an jima kaɗan ko kuma zuwa gobe za a tsaya tantance a gani domin har yanzu domin shi wani abu ne wanda bai kamata a ce ga adadi ba kar a zo a faɗi su kasa ko su yawa. Kasancewar kayi batun gwamnati za ta tallafa wa waɗanda suka jikkata a wannan lamari akwai wasu dangin waɗanda lamarin ya rutsa da su da suka fara batun cewa suna buƙatar a biya su diya na waɗanda suka rasa ko me ne matsayin gwamnati? To ai ka san matsayin gwamnati kamar yadda ka sani muna magana da shugaban ƙasa ita tsaro ina so ka sani cewa sojoji ba haƙƙin gwamnatin jiha ba ne su ba su umarni ko kar su ba su umarni a gurin da gwamnatin tarayya duk abin da kamata yi insha Allah mu za mu jagoranta kuma mu ga yadda za a yi amma wani abu ne wanda ni kada bai yi hukunci dole sai mun zo da shugaban ƙasar Najeriya wanda kuma yadda ka sani na riga na mushi bayani ko mun tattauna da shi wajibi ne mu tsatsaye da kamu ga cewa al'ummar mu mun kare rayukansu da kuma dukiyansu da kuma da abin da ya shafe su amma harka na tsaro wani abu ne wanda wajibi ne mu tabbatar mun ba jami'an tsaro haɗin kai su ma maganan a ga cewa an taimaki iyalan waɗanda suka rasa rayinsu da kuma waɗanda suke asibiti mu a matsayin na gwamnatin jihar Kaduna ban ma jira gwamnatin tarayya ba mun fara taimaka ma al'ummarmu wanda suka samu wannan. Kai batun ɗaukar matakai domin kaucewa wannan abu a nan gaba dangane da batun tsaro. Abin da zan faɗi a nan shine harkan tsaro ba harka ne na siyasa ba. Wani abu ne wanda shi yasa muka ce a bincika. Shi gwamna a faɗin Najeriya ba shi da hurumi da zai iya ba sojoji umarni su yi abu ko kasu yi. Amma idan itilayi akwai irin wannan wajibi ne mu tashi tsaye mu jagoranci al'ummar mu ga cewa mun samu musu haƙƙinsu kuma mun kare musu dukiyarsu mun kuma kare musu rayukansu.